A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Akafta wanda kuka gani tallansa kuma Hassan Sultan ne, shiri ne wanda yake da kyau sosai. Kafin nan kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi duk wata, kuma kana samun sababbin fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za su same su a cikin YouTube ba. Kowane rana akwai sabon fim idan kana cikin wannan group. Idan kuma kana buƙatar shiga cikin wannan group namu na WhatsApp, za ka ɗauki wannan lambar waya da muka ajiye sai ka yi mana magana ta WhatsApp ko Telegram, sai mu yi maka bayani yadda za mu saka a cikin group. Kuma za mu tallata muku channel ɗinmu na TikTok wanda muka buɗe, muna ɗora fina-finan Indiya, gajerun fina-finai kamar na minti 5 haka. Idan kuna buƙatar kallo gashi nan, wannan shine sunan channel ɗinmu, Zakin Germany TV kamar na YouTube ɗinmu. Kuma za mu je muku link ɗin har da ma lambar wayarmu. Idan ma ku gani wani fim da ya burge ku a cikin TikTok, za ku ɗauki lambar wayarmu sai ku tura mana bidiyon, sai mu tura maka full ɗinsa wanda yake da kyau sai ku kalla. Kuma wannan shine shafinmu na Facebook, muna ɗora postocin fina-finan da za su fito kowace lokaci. Kowane labari da ya fim za ku iya samunsa idan kuna bibiyar wannan shafin namu na Facebook. Kamar haka shi ma Zakin Germany TV shine sunansa. Kuma muna ɗora gajerun bidiyo shi ma har na Indiya Hausa. Waɗannan kamar haka postoci ne wanda za su fito yau, fina-finai ne wanda suke da kyau sosai. Hassan Sultan ne. Yawa idan kuma kuna dukkan su ma za mu ajiye muku link ɗin insha Allah a wajen description. Yawa yanzu abin da za a yi, idan kuna buƙatar kallon wannan shiri mai suna Akafta, sai ku shiga wannan ku kafta kuma naku. Yawa abin da za ka yi idan kai farkon zuwa ne cikin channel ɗin namu, na sa akwai tsofaffin mutane wanda sun dade suna bin mu, ko kuma wanda kuka dade kuna tare da mu, sai ku danna mana like. Idan kuma kuna da wani korafi ko ne wanda kuke so ku rubuta mana, sai ku rubuta mana a nan kasar comment. Muna godiya da bibiyan da kuke mana. Ko kuma wanda kuke sabbi ga wannan channel tamu, sai ku danna mana subscribe ko abone. Yawa sai ku danna mana like kamar haka. Like shine zai bada kwarin gwiwa da za mu saka muku wani lokaci sabbin bidiyo. Yawa abinda dole sai ka yi, za ka iya kallon wannan shiri mai suna Akafta. Akwai wanda ba su sani ba, na san dai akwai wanda suka dade suna bin wannan channel tamu, su sun san komai. Ko kuma sababbin zuwa, sai ku danna wannan wajen da aka nuna maka kamar haka. Kana dangwala wannan wajen sai kuma ka dangwala nan. Wannan shine kamar haka dai muke dora link ɗin fim, amma wannan lokacin za mu dora ne link guda 3 na TikTok ɗinmu da na Facebook ɗinmu da kuma na fim. Duka za mu rubuta musu sunansu insha Allah. Yawa sai mun sake haɗuwa cikin wani bidiyon. Wannan fim ne wanda yake da kyau sosai, don haka kara barko baya. Kuma wannan su ne sababbin fina-finai wanda muka dora kan channel ɗinmu. Kowane lokaci da mun kawo muku fim ne na musamman wanda yake da kyau sosai insha Allah. Za mu dora muku fim ɗin Barabas Artifurush, fim ne na musamman na jarumin da ya fim ɗin Bahubali insha Allah nan ba da jimawa ba.